a nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingide kana shakatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka za ta danne ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haƙa kabari aka sa shi a ciki kamar yadda za a sa kowa a cikin. Yarsa na Fatima take cewa Anas, afatabat anfusukum an tahfu turaba ala rasulillah, yanzu ku har ranku ya muku daɗi ku ɗauki manzan Allah ku sa a ƙasa, ku ɗebi ƙasa ku sa masa? Yace wallahi ma tabat walakin arhamnaha irhama. Yace rai ba zai yi daɗi ba, amma dole sai mun yi haka. Mun sa ran dole shi ma sai da muka sa shi a ƙasa ya kwanta, kuma sai da muka kawo ƙasa muka ɗora masa. Idan ƙasa ta iya danne annabawan Allah, idan ƙasa ta iya shigar da annabawa a cikinta, wane ne ƙasa za ta bari? Amma a lokacin da muke rayuwa a samanta muna mantawa da duk wannan duniyar ku bayan Allah ya gama gaya mana haƙiƙaninta. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa. Sai gashi kuna fifita zaɓin rayuwar duniya, ita ce kawai a gaban ku, ita kuke tunawa, duk hankoron ku akan ta ne. Alhali lahira ta fi duniya alheri, kuma ta fi tabbas, kuma ita idan an ce ta fi wanzuwa. Wannan duniyar ba ta da wanzuwa, ita ma kanta ba za ta wanzu ba, ballantana ta wanzar da na cikinta. Wannan duniyar duk wanda ya ɗauka cewa asalin burinsa da ƙarshen goal ɗinsa da objective ɗinsa a cikin wannan duniyar yake, wallahi ya yi asara. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya zama target ɗinsa da objective ɗinsa shine wannan duniyar, to za mu bashi, amma ba tabbas. Za mu zaɓi waɗanda muka ga dama sai mu basu, sannan in mun zo basu kuma mu za mu yi determining nawa za mu basu. Haka duniya banza ce, ba wanda zai neme ta wai ya same ta don tabbas, sai idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu. Sannan idan Allah ya rubuta cikin waɗanda za su samu, shi zai determining nawa zai baka a ciki, ya ba wani kuma nawa. Sannan sai ya koma ya dubi zuciyarka, idan asalin ultimate target ɗinka shine ita, to zai baka ɗin, kuma ba dole ya baka duka ba, zai iya san maka da bakan ba tabbas bane, yana iya hana ka, amma jahannama kan tabbas sai ka shiga. Iya waɗanda suke da rabo a lahira su ne waɗanda ba duniya ce bukatar su ba. Ita lahira tana ga waɗanda damuwarsu ita ce lahira, duniya kuma tana ga waɗanda suka so duniyar amma wanda Allah ya ga dama ya ba su. Man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Idan bukatarka da niyyarka akan duniya ne, to wannan duniyar ita ce iya sakamakonka. Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su kashe mutum? Mutane nawa ne suke neman duniya ta hanyar su wargaza wa kowa su samu, amma sun samu din a tabbas? Mutum nawa ne garin neman duniya zai rasa duniya? Mutum nawa ne garin neman biyan bukatarsa shi bai samu biyan bukatar ba, amma kuma ya tafi lahira? Wahida bainahum wa baina ma yashtahu. Duniya na bata da tabbas, ba wani mutum a cikin duniya da zai ce shi abin da yake so dole haka zai samu. Am lil insani ma tamanna, akwai mutumin da ya isa ce sai abin da yake so zai samu? Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah kadai shine wanda yake yin abin da yake so, shine mai duniya, shine mai lahira. Allah madaukakin sarki ya ce dangane da wannan duniya,
wannan duniyar ba komai ba ce sai wani ɗin jin daɗi, amma daɗinta na ruɗi ne. kuma hayatun duniya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya ba komai ba ne sai jin daɗi irin na ruɗi, ba tabbas ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa yana yawan nuna wa mutane baƙin wannan duniyar, baya nuna masa kawarta, saboda ba sai ya gaya maka ba, ai kawarta kana gani. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya sa duniyar nan tana da kyau, sai ya kawata ta ga idonka. Wa zayyana halin nazirin wa laqad zayyana sama'a dunya. Allah ya kawata ta saboda ka gani, ba sai an gaya maka ba. To inda baka sani ba sai annabi sai yana gaya maka, duk yadda kake ganin kyau a nan, asalin kyau ba yana can ne. Kar wannan kyan ya rube ka. To amma Allah ya sa duniya ta zama tana da wannan kyau din ne, saboda da haka ne zai iya jarrabar mutane. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da muka bari a baya na cikin ciki, fi zulumatin thalath. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da za mu je ta gaba ta cikin kabari a yanda yanzu muke gani, da kowa zai aikin lahira. To da zai zama kuma lahira ba ta mai rabo ba ce, ta mai aiki, a'a, da sai zama kowa ma zai aikin duniya. Amma Allah ba haka yi ba. Da Allah madaukakin sarki haka yake so, da sai sa duniyar ta zama wurin da zai sa kowa ya imani. Amma Allah ba haka yi ba. Sai Allah ya sa duniyar, sai wanda ya iya sallamar wannan kyan ya zama bai yaudare shi ba, kuma ya gane cewa lallai duniya gidan yaudara ce, to kafin sai ya zama shi kuma zai iya samun rabon lahira. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin sahih Muslim, yana tafiya tare da sahabbansa sai suka biyo ta kasuwa. Ai ba inda mutum zai je ya ji son duniya yana bijiro masa kamar yadda ga an babbaza kaya a cikin kasuwa. Sai ke ce wa sahabbansa, bayan sun wuce sai ga wani mushi an jefar a kirmin kasuwa.